talakawa ne suka zo wurin annabi, ya shiga gida ya fita, ya shiga ya fita, sai dawo ya zauna cikin damuwa. sai manzan Allah ya rasa ya za a yi, to yanzu bari a nemi taimako. Ma'anar wannan da ya shiga gidan shi akwai, zai dawo ya kaddamar da taimako? Sai ce jama'a a tara bayan Allah nan. Can kuma sai jama'a suka yi shiru, sai damuwar annabi sai ta fita ɗazu. Domin ka tambaya an baka da kunya, balle kuma an hana ka. Yanzu annabi ya ce a bayar kuma an yi shiru. Can kuma sai wani ya ɗauko abin nan sadaka, hannun shi da ƙyar kama abu zai zuba, sai bayar ya aje a tsakiyar fili. Sai manzan Allah fuskar shi ta fara murna, sai wannan ya kawo wannan ya kawo wannan. Misali yanzu wannan me yake nuna maka? Da annabi na da shi da ya shiga gida zai kaddamar da taimako. To yanzu ku bi duk malamanmu da limamanmu, kowane malami yana da kuɗin da zai sayo masallacin shi lasifika da janareta, amma sai a sa ku rubuta takarda. In kuka rubuta takarda sai a shekara ana aikawa duk wanda aka haɗu da shi. Duk inda yake a mota yana nan da kwafin takardun sun kai 50. Yana haɗuwa da wani a gidan mai iran kai daɗe, wala dama mun so ba mu same ka a waya bane, ka ji ƙarya ta farko tukuna. To dama ga takarda, wallahi janareta ne za mu siya a masallacinmu. Sai a shekara 3 yana amfani da takarda, ina ta tara kuɗi yana zubawa. Tuni wani yana can mai imani ya sai janaretan, amma shi kuma yana ta karban kuɗi da takarda yana zuba a aljihu. Waɗannan ba za su iya da'awar salafiya ba. Saboda haka duk saurayin da zai da'awar salafiya ya sani da cewa da'awar sai dai ka tsayu da kanka, sai ka samu 'yan uwa waɗanda kuka haɗa manufa iri ɗaya sai ku, kuma wannan baya nuna ƙungiya ce. Amma wallahi dai za ka zauna a ƙarƙashin wata ƙungiya wadda tana da nata manufofin da take so ta cimma, mafi girman manufofin shine kowa ya kamba sunan addini, ya karɓi kuɗi ya zuba aljihun shi. Sannan da mutuwar kwakwalwa, duk shekara ku ce sai kun je hajji, duk umara ku ce sai kun je, kuma me kuke yi? Ba abin da kuke, sai dai ku je ku yo cefanen kayan ɗaki, ku je ku siyo zannuwan gado da takalma da zobba da warawarai da turarika. Shine hajji da umarar. Wallahi matasa ku canza, in dai haka ne wallahi ba za mu yi da'awar salafiya ba. Don in ka shiga kasuwar garinku, wallahi kowaye ubanka za ka samu turaren da ya dace da kai, ko sarkin garin. To me sai ka tafi Jidda kayo turare, fantimoti guda na turare, fantimoti guda, wannan yar jaka an ratayo ta wai ta safa ce. Malamai ba zai yiwu ba jama'a, wallahi muna yaudara kanmu ne. Abin da yasa nake faɗin waɗannan abubuwan ƙarara yanzu, ana lalata mana matasa ne. Da'awar ta yi albarka. Din da kaje zaka samu wani matashi a wani lungu ya kafe ya ce da'awar salafiya, amma menene ke kashe musu ne waɗannan matsalolin? Ba a tarbiyyar shi game da sadaukarwa, ba a nuna mishi menene, bai san fiqhul aulawiyat ba, me ya fi dacewa ya yi, menene ya kamata ya gabatar. Wai yanzu yadda yake ma haka ya kamata ya tunani? Duk ba a nuna mana haka ba jama'a. Idan ba mu fito mun faɗi wannan ba, wallahi ƙarya ne, ba da'awar salafiya muke ba. Don haka gaskiya da'awar ba za ta yi wa ƙarƙashi ko da sunan wata ƙungiya ba. Sai dai in kai ka zan mai cin gashin kanka, ko ku zan masu cin gashin kanku, sa'an nan sai ku yi da'awar da gwargwadon yadda da inda da halin da kuka samu kanku. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam Bagawi ya ci gaba da cewa, waddukhulu fi qaumin, da kuma ƙoƙarin shiga cikin wasu jama'a